Assalamu alaikum. Malam Yusuf, Alaikum salam. da Allah tambaya nake so in ɗan ma game da samari wasu halayyar wasu haka. Na me kenan? Halayyar da samari haka wasu masu ɗan yaudara haka ko ƙarya. Ok, irin makaryatan nan ke. Eh, Har ka tuno min. Yana wani tafiya yana wani. Har da wani haka. Har da wani haka. Ana wani haka. Wato kin gane ne? Kin san kowa ne ne? Wato babana anin Abdulsamad ne. Wane ne wane ne? Ka ji fa? Ka ji wani wata ƙarya fa? Yanzu kai yanzu na jibullah dan Allah dan annabi. Kamar yadda kake matsayin namiji. Ai yanzu a ce kai mace ne. Ko sai ka zo ka ce mun ai babana kanin sai in ce maka babana kanin Abdulsamad ne kawai sai ka yadda. Sai ka yadda kawai. zan iya yadda mana tunda To sabida me? Ka dube ni fa jini a rarrame fa a kakkanjare. Ko sai ka ce mun wai sai in ce maka babana kaza ne kuma sai ka yadda. Shi yasa ni ire-iren matan nan ka san matan masu kusan irin su makaryata. Yawa mutum ya zunzuro miki irin wannan ƙaryan musamman irin wayannan matan suna burge ni wanda da mutum ya zunzuro musu wannan ƙaryan ne su ce to ai tunda na ga baby kai ai dan babban mutum ne kaga na san naira 200 ai ba wata ababa ce a wurinka don haka turo min ko da 100 ma ni in ja jari sai ka ga mutum ya fara susan keya yana susan keya ga Allah yar uwa ga shawara don haka yar uwa ga shawara irin waɗannan in za ki caje su to ki caje su da yawa kada ki caje su kaɗan kai kuma ɗan uwa daga ran nan sai a daina ƙarya a dinga faɗan gaskiya Allah ya samu dace.